Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a wannan kuma tasha ta mai albarka mai suna Hausa Musical TV. Kada ka manta in yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka. A yau shirin namu na duniyar taurari na gwanin ka zai tattauna ne akan wayannan mawaka guda biyu kamar yadda kuke gani a wuta MG Boy da kuma M Zakir Nijar. To ina masoya M Zakir Nijar ina kuma masoya auta MG Boy kun dai san yadda kowane salon mawaki yake a tsakanin wayannan mawaka guda biyu auta MG Boy ko kuma M Zakir Nijar kun dai san yadda kowa salon sa yake. To yanzu za mu shiga waƙoƙin su zafafa wanda ya suka a wannan shekarar ta 2022 da hudu kai domin ku da ta kasance sannan ku ji ku ware mana tsakanin wayannan mawaka guda biyu wanne ne biyo wani tsara waka a jita kuma a ja'inta har ma ya bada ta. Da haka masoya M Zakir Nijar da masoya auta MG Boy ku biyo mu a cikin wannan shiri domin ku da ta kasance. Yanzu da farko zan fara shiga wakar M Zakir Nijar domin ku da ta kasance sannan daga bisani za mu shiga wakar auta MG Boy domin ita ma ku da ta kasance sannan ku ji ku ware mana tsakanin su wanne ne fiye wani tsara waka a jita kuma a ja'inta har ma ya bada ta. Kuma kada ka manta kai dai ka danna mana subscribe a wannan tasha ta mai albarka in yau ne farkon zuwan ka tasha ta mai albarka mai suna Hausa Musical. Bara mu shiga wakar M Zakir Nijar domin ku da ta kasance. Sai ka nuna ni in kana so na ina son kai baby oh ba ni ba damuwa ba damuwa. To masoya M Zakir Nijar ku da wakar M Zakir Nijar ta kasance. Yanzu kuma za mu shiga wakar auta MG Boy domin ita ma ku da ta kasance sannan ku ji kware mana tsakanin wayannan mawaka guda biyu wanne ne fi wani tsarin wakar soyayya a jita kuma a jirinta har ma ya bada ta. Kada ka manta kai dai ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe sannan kuma kana tare da channel din nan mai albarka mai suna Hausa Musical TV don haka ku danna mana subscribe domin ka muku shirye-shirye masu kayatarwa da ma nishadantarwa duk a wannan tasha ta mai albarka. Don haka yanzu kuma ba za mu shiga wakar auta MG Boy domin ku ji ita ma ku ji ware mana tsakanin su dai wanne ne biyu wani tsara waka a ji ta kuma a jarinta har ma ya bada ita. Kada ka manta kai dai ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa Musical. Mun gode musu ya M Zakir Nijar kuma su ya auta MG Boy bara mu shiga wakar domin ku jaddada. Ina jin farin ciki yana ta bugun raina babu bakin ciki da ke damu guna gashi kuɗi suna zuwa a jin daɗi na rayuwa. To masoya auta MG Boy ku da ita ma wakar auta MG Boy ta kasance ta kuɗi wadda ita a shekarar 2025 wakar ma dai sai wajen karshen shekara ya sake ta to amma dai za mu ce a karshe a 2024 ya sake ta 2025 ya sake ta. Kada ka manta kai dai ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa a wannan tashar ta mai albarka mai suna Hausa Musical TV domin kawo muku shirye-shirye masu kayatarwa da ma kuma nishadantarwa. Sannan kada ka manta ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka tsakanin wayannan mawaƙa guda biyu a musu bureka ne wannan auta MG ne ko kuma M Zakir Nijar. Muna dai jiran ra'ayinku a wannan bidiyo ku rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ku tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa guda biyu M Zakir Nijar da kuma auta MG. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa da ma nishadantarwa a wannan tasha ta mai albarka. Mun gode.